wato alayi hali abin da nake nufi da wannan shirin, idan za mu kiyaye addu'o'i da suka tabbata a sunna na fiyayyen halitta a sallah, ko kwanto da kida mutane zai ba kuma zai rabu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi cikin Talbis Iblis ya kawo wannan bayani, yace mafiya yawan jama'ar da shedan ke dauran su ba sa yin waɗannan azkar ne, sai zama komai yake kokonto yake shi. Wani fa hatta shiga sallar ba zai iya ba saboda tsabar kokonto, kuma kullum yayi sallah sai ya kokonto. Malam mai kawai da yace wa manisin ka hushakun ko shi kullum a duniya zai sallah sai ya yi kokonto, amma zai iya kuɗi babu kokonto, ya daure duk dauri na 500 zai maka na 50,000, na 1000 zai maka 100,000, na naira 100 zai maka na nawa na 10,000, duk zai wannan shi kadai ya lissafi miliyan 2-3, amma ba zai yi wannan ba. Wani zai zauna ya karanta maka karatun zamani, ya haddace rubuta jaraba ya ci amma ya zo sallah kuma sai ya kokonto akan adadin rakawai, amma zai haddace hatta elements da ake da suna ko chemistry ko kaza, ya ta hydrogen oxygen kaza duk ya ɗebe, amma adadin rakawai ba ya kiyaye ba. Duk wani course a makaranta san 2 credit units ne, a 3 ne, a 4 ne, a 1 unit ne, a 1 unit 8 ne, a kaza 6 ne, amma adadin rakawai ba zai iya kiyaye su ba. Me da ni kowa a abin da yasa na duniya yana kyautata shi kuma baya kuskure, amma idan aka zo ga sallah sai ce shi fa kullun kokonto ya dame shi. Jama'a suna yawan wannan tambaya, mutum je maka wai kullun zai sallah sai ya kokonto, sai ka ce masa ka koyi azkar, ka je ka koyi sallar fayyan halitta. Babban ababen da muke asara a sallah shine ba mu iya addu'o'in da fayyan halitta yake a sallah ba. In ko mutum bai iya ba dole ya samu kokonto. In an dagowa rukuya akwai addu'a da ke, a sujada akwai wanda ake yi, tsakani akwai wanda ake yi, ko ina akwai addu'a da yake, to kai baka yi. Tunda baka yi ka bar space in empty, tunda empty ne me zaka sai tunani kuma shedan sai ya kawo maka abin da yake so, daga ya kawo maka ya saka a wurin kuma sai ka fara kokonta raka nawa kai. Sallah za a yi sallah a masallaci amma a gagara wai wanda zai iya gane raka nawa ne yanzu an bata. So mu kiyaye azkar na mu haddace, idan muka kiyaye insha Allah ta'ala ko kwanto da rudani da ke faruwa a sallah insha Allah ta'ala za mu magance shi. So mu yi kokarin haddace addu'o'in cikin sallah ne, suna da matukar muhimmanci iya, kuma sallar nan fa ita ce ta farko. Awwalu ma yuhasabu abdu yawmal qiyamah as-salah, ita ce farko, ita ce ma gaba ɗaya fila na addini. Ba inda Allah ya kira siffar masu imani a Qur'ani bai kira sallah ba, imma directly ko indirectly. So in muna son shiga cikin masu imanin nan dole mu tsaya ga sallah, mu kula da ita. Na'am. Addu'a ul istiftahi abinda ake nufi shine babi na 16, idan aka yi kabbara, liman ya kabbara Allahu akbar, kai ma kana baya kai kabbara Allahu akbar, to ana shiru bifu a fara katu a surorin da ainihin salon da ake bayyanawa, kamar magariba, isha, asuba da ake bayyana wasu rak'o'i a cikin su. Shirun nan da ake yi to ana karanta ɗaya ko biyu na waɗannan addu'o'i ne, akalla akwai su da yawa. In ba za ka yi ba ka samu ko ɗaya ka haddace, ya zama an yi shirin ka ba shiru kake ba, don in kana addu'ar ka yi nasara ga shedan, to in liman ya yi shiru bai fara gado ba, kai ma sai kai shiru, to me zai yi? Shedan kuma sai ya kawo maka wani tunani a wurin, tunda shiru aka yi, kai kuma baka komai, za ka dole wani abu ya zo maka, babu dama baka yin wani abu kuma shedan ya barka bai sama wani abu ba. Kuma babu dama ka ce a to ayyana kai ka iya sabbi barka ya sabbi a lokacin, kai wannan kuma ka yi bid'a, don fiye Allah bai yi ba ko bai ce a lokacin ba, addu'an ne ya ce a yi. مفهوم؟ طيب نعم. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. كما باعدت بين المشرق والمغرب. كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي. اللهم نقني من خطاياي. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي. اللهم اغسلني من خطاياي. بالثلج والماء والبرد. بالثلج والماء والبرد. wannan hadisi riwaya ne na Abu Hurairah, Allah ya gafarta masa, yace naji annabi tsira da aminci sabata gare shi za kabbara sakata hunai'a. Aka ce masa in annabi ya kabbara mun je da shiru me yake fada, suka tambayi annabi kai, sai ce ga abin da nake fada a lokacin, sai faɗi wannan addu'a, ita ce addu'ar buɗe sallah. Zan karanta suna da yawa a dan gaggauce
saboda ba wani abu mai wahala ciki, kuma insha Allah ta'ala a wasu suna da yawa, ko da mutum bai haddace duka ba ina ba shawarin ya samu ɗaya biyu ya haddace saboda suna da yawa tabbas. Shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, Allah ka nisantar da tsakanina da kurakuraina kama ba'atta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nisantar da tsakanin mafita rana da mafadarta. Malamai suka ce me yasa aka kwatanta da haka, saboda a bisa ga zahirin abin da idon kake gani a duniya babu rata da ya kai mafitowa rana zuwa mafadanta. So sai ka roki Allah ya nisantar da kai daga zunubanka ka daina su, wanda kuma kai ya yafe maka ya nisantar da kai daga gare su kamar yadda yake nisantar da gabar zuwa yamma. Allahumma naqqini min khataaya, Allah ka ainihin tsarkake ni, ka tsaftace ni min khataaya daga kurakurena, kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace as-thawb tufa al-abyad fari min ad-danas daga dauda. Allahumma ghsilni min khataaya, Allah ka wanke ni daga kurakurena bisalji da kankara, wal ma'i da ruwa, wal bard da raba, ko kuma bil ma'i was salji wal bard, duk wannan ya inganta. Ko a fara kiran ruwan tukunna kira asalji, in ka ce asalji shine kankara, in ka ce alma ordinary ruwa, in ka ce albar iya koma zuwa ga kan raba kenan. Wannan ya zo a Bukhari juz'i na farko hadisin 181, a Muslim juz'i na farko hadisin 119. Sai kana iya yin wannan ko kai ta biyun da zamu karanta yanzu ta 28 insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Wannan hadisi malamai kudu suka kawo, akwai Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin Sahih Tirmidhi juz'i na farko hadisi na 77, cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika kuma mun gode maka. Muna tabbatar da sarki gare ka tare da godiya, bi ma'ana yabo da godiya. Wa tabaraka ismuka, sunanka ya yawaita, ma'anan ya yawaita shine sunanka yayi albarka, sunayenka suna da yawa, yawan su kuma ya kawo mana yawan albarka. In ka ce ar-rahman, rahama ce, kaga siffar sunansa ya kawo maka me albarkar rahama. Ar-rahim jinkai, sunan ar-rahim ya kawo maka me jinkai. Al-aziz mabuwayi, buwaya ta sa ya baka. Ar-razzaq mai azurtawa, dalilin wannan suna ya baka arziki. Al-hayy mai rayarwa, dalilin shi mai rayarwa ne saboda nan sunan sai ya rayar da kai. Al-ghafur mai gafara ne, dalilin sunan gafara sai ya gafarta maka. Mafhum? Kaga ashe yawaituwan sunayen sai yawaita albarka. To sunayenka sun yawa, dalilin yawansu albarka ta yawa, saboda duk suna akwai siffar kuma aikin na zuwa gare mu ne, mu muke amfanuwa da ita. Wa ta'ala jadduka, kalmar jadduka shine azamatuka, girmanka ya ɗaukaka. Girman Allah ya yi me? Ya ɗaukaka. Allah ya halicci mala'iku hamalatul arshi, ɗaya daga cikinsu daga kunnensa zuwa kafa a tafiya shekara nawa ne? Na'am, hadisi ya ce daga nan wurin zuwa nan in za ka yi tafiya a kan doki na mala'ika daga kunnensa zuwa kafa za ka yi shekara 70 kana tafiya daga nan zuwa nan. Girman Allah, annabi ya taba karanta ya hau kan mimbari da ya karanta ma qadarullaha haqqa qadrihi, bismillahir rahmanir rahim. ما قدر الله حق قدره. نعم بسم الله. ما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. جزاكم الله خيرا. ainihin mutashabbirun, ina masu girman kai, waye ke jin wai shi who is who ne, ina suke, ni ne mai mulki.
sammai da kasai annabi haka ya kwatanta wa sahabbai akan minbari, haka yake da hannun sai ya ce haka Allah yake rike sammai bakwai da kasai bakwai, yadda nake da hannu haka yake juya su duk duba su, shine wata ala jadduka. Ya za kwatanta girman sa, in dai zai rike sammai da kasai bakwai haka ya girman sa yake. Wala ilaha ghairuka, babu wani an bautawa sai kai ya Allah. In ba za ka iya mai tsawon nan ba ka haddace wannan tabiya, amma ta farkon na da matukar muhimmanci tabbas. Na'am. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. وما أنا من المشركين. وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي. إن صلاتي ونسكي. ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له. لا شريك له. وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك. اللهم أنت الملك. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت. أنت ربي وأنا عبدك. أنت ربي وأنا عبدك. ظلمت نفسي واعترفت بذنبي. ظلمت نفسي واعترفت بذنبي. فاغفر لي ذنوبي جميعا. فاغفر لي ذنوبي جميعا. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. واهدني لأحسن الأخلاق. واهدني لأحسن الأخلاق. لا يهدي لأحسنها إلا أنت. لا يهدي لأحسنها إلا أنت. واصرف عني سيئها. واصرف عني سيئها. لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك. لبيك وسعديك. والخير كله بيدك. والخير كله بيدك. والشر ليس إليك. والشر ليس إليك. أنا بك وإليك. أنا بك وإليك. تباركت وتعاليت. تباركت وتعاليت. أستغفرك وأتوب إليك. أستغفرك وأتوب إليك. wannan ita ce addu'a ta uku. Zai ce in ya tsaya ya Allahu akbar ya kabbara, sai karanta gabanin ya fara fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya ce wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikeen. Na fiskantar da fiskata ga wanda ya fara kirkiran halittar sammai da kasai ba tare da ya kwaikwaya a wurin kowa ba. Bariya wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin, na Allah ne mahalicin talikai gaba daya. In ka ce rayuwarka mutuwarka na Allah ne, ma'ana shine ba za ka yi rayuwa ba sai yadda Allah yake so. La sharika la, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umurce ni in kadaita shi. Wa ana minal muslimin, ni ina cikin musulmai. Allahumma antal malik, ya Allah kai ne mamallaki. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Anta rabbi, kai ne mahalicci na. Wa ana abuduka, ni ne bawanka. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Wa ataraftu bi dhanbi, na amince da cewa lalle na yi itirafi, na yi confessing cewa na zalunci kaina. Faghfir li dhunubi, ka gafarta min zunubaina jami'an gaba daya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda ba mai gafarta zunubai sai kai. Wahdini li ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun dabi'u na kwarai. La yahdi li ahsaniha illa anta, babu mai shirarwa zuwa ga kyawun dabi'u sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ka kawar da hankali na daga munanan dabi'u. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba mai raba ni da munanan dabi'u sai kai Allah. Labbaika, amsawarka. Wa sa'adaika, in ana neman rabo da tsira ba a samu sai daga gare ka. Wal khairu kulluhu bi yadayka, alkhairi dukkaninsa a hannunka yake. Wa sharru laysa ilayka, sharri kuma kwata kwata bai da alaka da kai.
in an ce sharri bai da alaka da Allah me yake nufi? Iya nufin cewa ba Allah ne halicci sharri ba? Bisa ga fahimtar sunna sharri Allah shi ya halicce shi. Shi yasa hadisi a Bukhari in mutum ya aure ran da ya shiga ɗakin iyali da farko zai kama goshinta ya ce as'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Kaga kana neman tsaron Allah daga sharrin da Allah ya halicce ta akai. Allah ya halicci sharri don ya jarrabe mu, ya halicci alkhairi don ya jarrabe mu. In mun yi alkhairi mu je aljanna, wanda ya sharri ya je wuta, Allah ya kare mu. Ba a jingina sharri kai tsaye ga Allah, a ce Allah shine mai sharri, ba a yi. Sai dai a yi da dabara a kira sharrin sai a kore wa Allah, sai a tabbatar da Allah shi ya halitta. Misali, in ka kira ababin halitta ne zaka yi cewa Allah ya halicci wasu ababe da sharri ya halitta. A wurare uku ya halatta a kira sharri a hada alaka da Allah babin aqida. Na farko shine in kana kira ababen da Allah ya halitta, sai ka kira sharri da sunan zaka ce iya cikin abin da Allah ya halitta ya halatta. Me dalili? Saboda kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri ma khalaqa. Kaga ai min sharri ma khalaqa, wa ya halitta? Min sharri ma khalaqa kullahu. Anan ya halatta, kaga ai min sharri ma khalaqa ne. Malama gida suka ce wannan yayi. Na biyu shi idan ka kira sharri sai ka kira alkhairi, ka jingina zuwa ga Allah, ka ce akwai sharri da alkhairi kowa ya zaba, duka na Allah ne ya halicce su yayi. Kamar da Allah ya ce wa anna la nadri asharun urida biman fil ardi aw arada bihim rabbuhum rashada. Kaga da yake an kira alkhairi an kira sharri anan ba a hana ba. Asharun urida biman fil ardi aw arada bihim rabbuhum rashada. Shin sharri ake nufi da na bayan kasa nan mutane, ko kuma mahalicin su iya nufin shari'a da rai? Anan ya halatta. Na uku malamai suka ce idan kana magana akan matsala na halittu gaba daya, sai ka ce komai Allah ne ya halicce shi, a komai din nan sharri ya shiga ciki, to anan kaga baka kira ka ce Allah ya halicci sharri ba, suka ce anan ya halatta. Saboda me dalili? Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci komai da komai. A waɗannan wurare uku ne kadai ya halatta a kira sharri da makamantansu a kira sunan Allah a wurin. Abin da yake koma bayan wannan bai halatta ba kwata-kwata. Wannan shine maganar malamin akida, wallahu ta'ala a'lam. Don haka wa sharru laysa ilayka, sharri bai da alaka da kai. Wa ana bika wa ilayka, ni daga gare ka nake kuma gare ka nan koma. Tabarakta, albarka ta yi yawa ya Allah gare ka. Wata alai ta ɗaukaka haka ce Allah. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilayka, ina tuba gare ka. Wannan hadisi yana Muslim juzi na farko, hadisi na 534. Ya halatta ai wannan a farilla, amma ya fi yin ta a sallar nafila. Amma ya halatta ai a farilla saboda ya tabbata cewa ana yi a farilla. Na'am. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل. فاطر السماوات والأرض. فاطر السماوات والأرض. عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك. إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. wannan addu'a Imam Muslim rahimahullah ya ka a juz'i na farko hadisin 534. Fiye yan halitta ya ce Allahumma rabba Jibril, ya Allah kai ne mahalicin Jibril, wa Mika'il kai ne mahalicin Mika'il, wa Israfil kai ne mahalicin Israfil. Mun kira Israfil, mun kira wannan addu'a a tafsirin Ramadana. Zaka tuna karkashin wace ayi muka kira? Na kira wannan hadisin zaka tuna ba? A tafsirin bana. Tafsirin bana da muka zo amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal kullu amana billahi wa malaikatuhu, muna kiran mala'ikun da aka kira sunayen sa Qur'ani da hadisi, sai in ce akwai hadisi ya kawo wa Israfil, sai in ce riwayar Muslim. Jibril Mika'il ka kawo aya ne a Qur'ani, sai in ce Israfil ya zo a hadisi. Haka ne ko? Wa Israfil, wannan hadisin nake nufi rawa. Wa Israfil da Israfil fatir as-samawati wal ardi, kai kake kiri halittan samai da kasai. Alimul ghaibi wash shahada, kai ne masanin abin da ya buya da abin da ya bayyana. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun,
kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke sabawa wahadini li maktulifa fihi min al-haqqi bi idnika ka shiryar da ni cikin abin da aka yi sabani da izininka zuwa ga abin da yake na gaskiya innaka lalle kai tahdi kana shiryar da man tasha wanda kake so ila siratil mustaqim zuwa ga hanya madaidaiciya insha Allah wannan ma zuwa istiftahi ne الله أكبر كبيرا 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 والحمد لله كثيرا wannan addu'a imamu abu dawud da ibnu majah da ahmad bin hanbal Allah ya gafarta musu suka kawo imam muslim Allah ya kara masa ya kawo wani bangare na addu'a din annabi kan karanta wannan addu'a lokacin da ya sifta shi sai ya ce Allahu akbar kabira Allah mai girma asalin ma'anan Allahu akbar kabira shine na girmama Allah girmamawa wannan shine ma'anar sa a Hausa bisa ga tafsirin malaman hadisi sharha da suka yi shine Allahu akbar kabira na girmama Allah girmamawa ya ƙara maimaita Allahu akbar kabira na girmama Allah girmamawa ya ƙara maimaita Allahu akbar kabira na girmama Allah girmamawa sa uku ko sai ce walhamdulillahi kathira na yabi Allah na gode wa Allah da yawa walhamdulillahi kathira na yabi Allah na gode wa Allah da yawa saboda alhamdu shine yabo da kuma godiya walhamdulillahi kathira na yabi Allah na gode masa da yawa wa subhanallahi bukratan wa asila na yi wa Allah tasbihi safiya da yammaci zai faɗi wannan sau uku daga Allahu akbar kabira ya zo ƙarshe sai ya maimaita sau uku ya je farko ya ƙara dawa daga baya sai ya yi sau uku kamar yadda arama ya karanta to sai ya maimaita sau uku ya zo ƙarshe sai ya maimaita sau uku sai ya halitta duk abu da sallah bai mashi da cikin ta ba shine aka ce salasan sai ya ce a'udhu billahi minash shaitan ina neman tsaron Allah daga shaitan min nafhihi daga furi na shaitan wa nafsihi da kuma tofi da shaidan yake yi wato numfasawa da yake yi wa hamzihi da fisga da shaidan yake yi malaman hadisi suka ce nafsihi furawan shaidan shine sa girman kai ina neman tsaron Allah ya kare ni daga girman kai wa nafsihi furawa kuma na shaidan me yake nufi ko kuma ce tofi ne yake nufi suka ce shine wake wake Allah ya kare ni daga damuwa da music shine ma'anansa wa hamzihi da fisga shine kawai da kaga sabon Allah sai ka ji kana sha'awan yi to fisgan shedan ne shine rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin hamzu kwaya dai hamazat da wato shine fisga me yake fisga shine yana zuwa maka ziyara wa a'udhu bika rabbi ayi haduru so yana karanta wannan kaga ka duba wannan addu'a kawai kai Allah ya ce maka abin an shikenan komai ya kare shi to duk wannan ana asarar su sai ta karshe insha Allah ta'ala da yake karanta duka اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق
ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت أنت إلهي لا إله إلا أنت wannan hadisi riwaya ne na Imam Bukhari Allah ya gafarta masa juz'i na farko, Imam Muslim Allah ya gafarta masa ya kawo wani bangare yana cewa Allahumma lakal hamdu in yayi kabbara a sallah Allahu akbar sai wannan addu'a gabanin ya fara Fatiha, ba ma gabanin ya fara Fatiha ba, bayan ya gama addu'an sai kuma a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kuma sai shiga Fatiha. Ɗaya daga cikin jerin gwanan addu'o'in nan duk yadda aka yi mutum ya kokari ya mallaki kwaya ɗaya, in za ka samu 2 zuwa 3 yayi kyau, in ka hada ce duka kuma fa huwa ahsan. Allahumma lakal hamdu ya Allah, yabo da godiya naka ne, anta nurus samawati wal ardi, kai ne hasken sammai da kasai wa man fihinna da duk abin da ke cikin su. An tambayi Sheikh bin Bas rahimahullah cewa ya halatta kira Allah da nur in ana kiran sunayen Allah, sai ya ce da ya tashi ba da amsa sai ya ce fi ma zahar lahu, abin da ke bayyanuwa ba za kawai a ce nur ba, sai dai a ce nuru samawati wal ard. Haka za a kira sunan, a kira nuru samawat mudafun wa mudafun ilayhi, a kawo wawun adab a saka al ardi mudafun ilayhi ala ish ala nur aidan, bi ma'ana sai dai zama nuru samawati wa nurul ard. amsa da bayan ke ne ce dalili haka yazo a Qur'ani, Allahu nuru samawati wal ardi mathal nurihi ka mishkatin fiha misbah. Sura ka ce sai dai a ce nuru samawati wal ardi. Me dalili? Ai iya cikin abin da kira shi dul jalali wal ikram, so haka na samun sunan sa ya zama wani ya jingina zuwa ga wani. Mafhum? Tayyib. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne, anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna, kai kake daidaita, kake tsaye da duk abin da ke cikin sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu, kai kake daidaita sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne, anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, kai ne mahalicin sammai da kasai da duk abin da ke tsakaninsu, kai ka halitta. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne, laka mulkus samawati wal ardi wa man fihinna, mulkin sammai da kasai da abin da ke tsakanin naka ne. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne, anta malikus samawati wal ardi, kai ne kake da mulki a sammai da kasai. Walakal hamdu, godiya naka ne, anta al-haqqu, kai ne gaskiya. Al-haqqu sunan Allah ne, al-qur'ani shi ma al-haqqu ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum, musulunci al-haqqu ne, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Manzo Allah haqq ne, kad ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil, ko bal naqdhifu bil haqqi ala al-batil fayadmaghu fa idha huwa zahiq. Duk wannan al-haqqu ne. So Allah kai al-haqqu ne, wa wa'aduka al-haqqu, alkawarinka gaskiya ne, wa qawluka al-haqqu, maganarka kullun gaskiya ne, wa liqa'uka al-haqqu, gamuwa da kai ma gaskiya ne, wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ne, wan naru haqqun, wuta ma gaskiya ne, wan nabiyuna haqqun, annabawanka ma gaskiya ne cewa ka aiko su, wa muhammadun haqqun, annabi muhammadu gaskiya ne, wa sa'atu haqqun, tashin kiyama gaskiya ne. Allahumma laka aslamtu, ya Allah zuwa gare ka na mika wuya, wa alayka tawakkaltu, gare ka na dogara, wa bika amantu, da kai nayi imani, wa ilayka anabtu, zuwa gare ka nake karkatuwa, wa bika qasamtu, a dalilin ka kadai nake yin musu don a fahimci addinin musulunci. Bi ma'ana zaka iya kace nace da wanda yake kirista dan ya fahimci musulunci.
wa ilayka hakamtu, zuwa gare ka nake kai kara, nake so a mun hukunci. faghfir li ma qaddamtu, ka gafarta mun abin da ya gabata, wa ma akhartu, da abin da ban yi ba sai nan gaba zan yi na kuskure, wa ma asrartu, da abin da na boye a zuciyata na laifi babu wanda ya sani, wa ma a'lantu, da abin da na bayyana. Antal muqaddim, kai ne na gaba, wa antal muakhir, kai ne na baya. Bi ma'ana babu abin da zai faru a gaban duniya face ka sani, babu wanda zai faru a baya face ka sani. La ilaha illa anta, ba abun bautawa da gaskiya sai kai. Anta ilahi, kai ne abun bauta na. La ilaha illa anta, ba ni da abokin bauta, ba ni da abun bautawa sai kai. Wannan ashabu sunan sun kawo Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Wannan sun kawo da kuma Ahmad, shi bai cikin ashabu sunan. Sheikh Muhammad Nasir ya inganta cikin Sahih Tirmidhi juzi na farko hadisi 83. Wannan sune karshen addu'o'i. Ina ba da shawari mutum yayi kokari ya mallaki 1, 2, 3 in ya haddace duka to yayi kyau. Ba mu da lokacin da ya wuce koyon addini. Allah ya ba mu ikon koyon addini kuma ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Za mu dakata nan sai gobe idan Allah kai mu za ci gaba da karatu. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Akwai takardu da dama wanda suka rubuto suke cewa suna son da Allah da kuma wanda suke neman addu'a a wurin da sauran musulmi. Masu sona don Allah da kusa dan shi ina roƙon ya sauko ahabbakumullahu alladhi ahabbtumuni fihi. Masu neman addu'a da ku da mu din duka Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, sharri Allah ya tunkure mana ya kuma kashe mu da imani. Mai tambaya ta farko yana cewa ne malam dan Allah malam, kamar yadda aka ce in za ka yi addu'a ana so ka yi salatin annabi kafin addu'a, to shi wa'annan addu'o'in su ma za ka yi su da salatin annabi kafin ka yi su? Wannan baya ciki, ana magana akan du'a'ul haja ne. Kana so ka roki Allah ya baka aure kaman gauro kenan, to in za ka yi sai ka yi salatin annabi, sai ka yi addu'ar roƙon aure din. Ka'ida kullu du'a'un mahjubun hatta yusalla alayya. Annabi ce duk addu'a ana kangi ta bata isa sama sai an mun salati. Wannan sunanta du'a'ul ibada, wancan kuma du'a'ul haja. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don karanta littafi na Hisnul Muslim min azkarin kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Wahab Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu. Bisa ga horewan Allah tare da amincewansa za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga mahaliccinmu Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. A darasi na farko yau za mu tashi darasi na 4. Mun bayyana falala da daraja da albarka da kuma kariya da ake samu dalilin karanta irin waɗannan ingantattun addu'o'i na annabi tsira da aminci su tabbata gare shi wanda suka tabbata a Qur'ani da sunna.
na kira akalla guda 15 ko wani adadi mai kama da haka. Iya daga cikin fa'idan karanta azkar shine yana taimakawa mutum in ya shiga jarrabawa kada ya barin imaninsa. Alkawarin Allah ne zai jarrabi mai imani shi, sannan ba kai kake da ikon zaben da mai Allah zai jarrabe ka ba, shi yake da ikon zaba. Kowa da irin jarrabawan da Allah yake dora masa ba tare da ya amince ko ya so ko irin ta yake bukata ba. Wani Allah zai jarrabe shi da rashin lafiya, jarrabawa iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da kuncin rayuwa, iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da rashin kwanciyar hankali, iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da matsala a cikin iyalansa, wani Allah zai jarrabe shi da matsala a kasuwancinsa, wani Allah zai jarrabe shi da matsala a ofisinsa. Almajiri Allah zai jarrabe shi da matsala a neman iliminsa, mai karantarwa Allah zai jarrabe shi da matsala a cikin karantarwarsa. Kowane irin mutum da irin jarrabawan da Allah zai masa. Ba kai za ka ce Allah jarraben da kaza ba, shi zai ɗauko ya jarrabe ka. A lokuta da dama Allah yakan jarrabi mai imani da irin abin da mai imani baya so. Me dalili? Saboda wai jarrabawan ya fi nauyi. Wani in ka ba shi zaɓi da a jarrabe ka da talauci da kuma rashin lafiya wanda ya kafi so, sai ce a ba shi lafiya sannan a rike kudin. To a wannan halin tun da lafiyar yake so sai a ba shi kudin sai a kwace lafiyar. A mafiya yawan lokaci an fi jarraba mai imani da irin abin da baya so. To na daga cikin fa'idan karanta su, suna taimaka mutum da ikon Allah ba zai barin imaninsa ba cikin halin jarrabawa. Sai ga jarrabawa kowace iri ta zo, Allah ya baka ikon tabbata akan abin da yake na daidai. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wurare kaman guda biyu a Qur'ani. Allah shi ba mu ikon karanta littafin da aiki da shi. Kamar yadda na bayyana da a darussa 5 da ikon Allah za mu kammala, sai dai hakan iya nema ya gagara. Yau muna darasi na 4, ban sani ba aran ma ko za mu tafi kawai mu ga mun gama a 5 din. Kun amince? To ko da zai haura haka zan yi iya kokari na ga bai yi yawa ba. Mafhum? Tayyib, za mu takaita mu ga insha Allah ta'ala bai yi yawa sosai ba cikin ƙari akan 5 din da kada. In ku yafi karfin mu to Allah ya mana afuwa idan yayi yawa. Insha Allah ta'ala. Da haka zan rika takaita bayanai sai a wurin da ya zama dole ko kuma akwai matukar bukata zuwa ga bayanin, insha Allah sai in bayyana. Tare da kuma ba zan ketara duk wani abun da ke da muhimmanci na ilimi ba, matukar ya dace ku san shi insha Allah ta'ala. Na'am. Za mu tashi da ikon Allah akan babi na 17. Na'am. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala. Amin. Du'a'ur ruku'. Mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama yace du'a'ur ruku', addu'a da ake karantawa yayin ruku'i. A jiya mun yi karatu akan addu'a da ake karanta bayan an yi kabbaran harama. Ya kira mana addu'o'i, bayan nan za a yi karanta Fatiha ko a kara da sura gwargwadon raka'ar da aka samu kai a ciki. Bayan wannan sai a tafi zuwa ga ruku'i. Ya kawo addu'o'in cikin sallah saboda su ma azkar ne. Sanin su na taimaka mutum wajen cimma waɗancan manufofi da muka ambata tun farko tare da wanda muka ambata a yau. Barin su na iya jefa mutum zuwa ga halin jarrabawa. Na'am. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. 3 marrat. Mutum zai faɗi wannan sau 3 kenan a lokacin ruku'i, kamar yadda Imamul Bukhari ya kawo tare da Fathul Bari juz'i na 3 hadisi, ko kuma in ce juz'i na 3 hadisi na 3 a cikin Bukhari, tare da Fathi kuma juz'i na 11 hadisi na 112 ko afwan shafi na 116. Annabi in yayi ruku'i na cewa subhana rabbiyal azim. Tsarki ya tabbata shine subhana rabbiya, zuwa ga mahalicci na al-azim wanda yake mai girma. Wannan yana faɗa da aka ce 3 marrat, mafi kankanta shine sau 3. Amma idan kai 5 babu laifi, zuwa 7, zuwa 9, zuwa 11, zuwa 13, 15, 17, 19, 21, 23, duk wuturin da kai babu laifi. Mafi kankanta shine 3. Malamai sun yi tarayya kan cewa mafi kankanta ba a so ya gaza 3, kuma 3 nan a cikin nutsuwa. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ba wai kawai ka haɗe su gaba ɗaya ba, subhana rabbiyal, haka za ka ga ake lokacin al'ada. Ka yi a nitse, saboda in limanci kake wanda yake bayan kai samu nutsuwar shi ma yayi. Idan ku ya zama kana limanci sai zama gaggawanka ya fi na wanda suke bayan ka, to zai rika cutar da sallar su. Sai ga wanda ya haddace wata addu'a muhimmiya gabanin yayi kai kayi ruku'i, gabanin yayi ruku'i, gabanin ya karanta ka miƙe.
in ya miƙe gabanin ya karanta ka tafi to sai rasa yadda zai yi. Gashi da tilawan addu'o'i ka hana shi aiki da su kuma yana bukata, kuma ya karanta su don ya aiki da su ne. Kula ga wannan a ka'ida ma ko da kana da ɗan saurin karatu liman, in kana yi wa mutane musamman inda ake ɓoyewa sai ka takaita saboda na bayan ka su amfana wajen karanta abin da suke bukata su karanta. Ita sallar nan gaba ɗaya in babu nutsuwa sai kaga ka yi ta amma kana kaman ba a karɓa ba. Ka fara addu'ar ruku'i ba ka gama ba an miƙe, ka miƙe ka fara na miƙe ba ka gama ba an tafi, ka sa kai ka fara ba a gama ba an taso, ka zauna ka fara ba gama ba an kuma mai da kai, sai ka rasa to irin sallah kuma ake yi. Amma ana buƙatan ya zama kayi ka kammala, in kai ukun ka samu ma yi zuwa 5 duka wannan babu laifi. Don haka ita sallah ba a so tsawonta yawa in ba dole ba, ko ba a so gajartawa yawa, saboda in tsawo yawa tun ana nishadi sai nishadi ya kauce, musamman sallar farilla. In gajartawa yawa nutsuwa ma ba a samu, balle a karanta addu'o'in gaba daya. So da haka akalla at-tawassut, dauka tsaka tsakiya. Mafhum? Tayyib, na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي. wannan hadisi yana Bukhari juzi na farko hadisi na 99, yana Muslim juzi na farko hadisi na 350. mutum zai ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allahumma ya Allah, rabbana mahalicinmu, wa bihamdika kuma muna ƙara tabbatar da godiya da yabo gare ka Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mini. Wannan ma ana iya yi mafi kankanta uku, in an yi zuwa 5 ko 7 ko 9 ko 11 babu laifi. Kuma tare da cewa hadisi ya hana ayi addu'a a cikin ruku'i, nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan fa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, hadisi a Muslim. A ruku'i ana girmama Allah, sujada kuma ana mika kokon bara. Amma nan rabbi Allahumma ghfirli addu'a ne ko ba addu'a ba? Addu'a ne. Malamai suka ce addu'a da aka hana ka wanda zaka kirkiro kai da kanka, amma in nassi ya kawo cewa fiyayyen halitta yayi addu'a a ruku'i sai ka dauki irin ta sai ka yin, amma kai ba za ka yi wata sabuwa ta ka ba. Don haka kamar nan da yayi ya zama an toge wannan yin da a cikin wancan hanin da aka yi. Don haka wannan addu'a na da muhimmanci. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli. Na'am. subuhun qudusun subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh rabbul malaikati war ruh. Hadithi na 35 ya zo a cikin sahih Muslim juz'i na farko, hadithi na 353 ya zo a cikin sunan na Imamu Abu Dawud, Allah ya gafarta masa, juz'in farko hadithi na 230. Annabi na cewa subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Wato subuhun daga kalmar sabbaha ne. In an ce subuhun ala wadani fu'ulun siga ne na mubalaga. Allah subuhun ne, wato wanda ya cancanci a nisantar da shi daga dukkan ainihin aibi. Duk abin da yake aibi ne, na kasu ne, in ka ce subuhun ya wanda ka cancanci a nisantar da kai daga gare shi. Qudusun wanda ya cancanci a tsarkake shi iyakan tsarkakewa. Rabbul mala'ikati wanda ya halicci mala'iku, war ruh da kuma ruh. Tafsiri mafi inganci na ruh shine mala'ika Jibril. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Baka asalin ar-ruh shine. So daka rabbul mala'ikati wanda ya halicci mala'iku, war ruh da kuma ruh, mala'ika Jibril. Shi ma ba mala'ika bane? Mala'ika ne. Me yasa aka ware shi? Malamai suka ce an yi aiki da ka'idar malaman balaga al-itinab, wato dhikrul ammi ba'd al-khas. Kace mun je gaishe da sarakanai na da abokanai na tare da Musa, sai aka samu Musa abokinka ne, kana nuna cewa yafi sauran falala, shi yasa shi sai ka kira sunansa, sauran sai ka musu dukan ƴaƴan kaɗanya kace abokananka. So da haka rabbul mala'ikati mahalicin mala'iku, wa ruh yana cikin su, bi ma'ana an fifita shi akan su. Mafhum? Tayyib. Da haka wannan addu'a ma ana iya ruku'i 3 ko 5 ko 7 ko 9 ko 11, duk adadin wuturi da aka samu yayi kyau. Fiyayyen halitta ya taɓa yin sallar nafila, yayi ainihin raka'ar farko ya karanta bakara bayan fatiha, yayi nisa'i, ya koma yayi ali imrana, da yayi ruku'i sabai suka ce yayi tsuguno a ruku'in kwatankwacin lokacin da ya bata na karatu a tsaye. Kaga ba kafa 3 yayi ba. So da kake nan malamai suka ce babu adadi, mafi kankan nan shine kafa 3 a sallan farilla ko nafila. Duk yadda ka kara yayi kyau, sai dai son samu in zaka kiyaye kirgen ka bar shi a matsayin wutiri, wato mara kenan, odd number.
tayyib na'am اللهم لك ركعت اللهم لك ركعت وبك آمنت وبك آمنت ولك أسلمت ولك أسلمت خشع لك سمعي خشع لك سمعي وبصري وبصري ومخي ومخي وعظمي وعظمي وعصبي وعصبي وما استقل به قدمي وما استقل به قدمي. wannan hadisi na addu'a Imam Muslim Allah ya ji kansa ya kawo juz'in farko hadisin 534. malamai uku sun kawo bayan shi shine akwai Abu Dawuda, akwai Tirmizi, akwai Imam An-Nisa'i rahimahumullah. yana karanta wannan ma a cikin ruku'i yace Allahumma laka raka'atu, ya Allah gare ka nayi wannan ruku'in da nake cikin sa a yanzu, wa bika amantu kuma ya Allah da kai nayi imani, walaka aslamtu kuma zuwa gare ka na miƙa wuya na gaba ɗaya. ma'anan aslamtu shine miƙa wuya. idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. miƙa wuya ga Allah ne. khasha'a laka sam'i, jina ya kaskantar da kansa zuwa gare ka, bi ma'ana bana bukatan kunne na ji wani abu sai biyayya zuwa gare ka. wa basari, haka gani na khasha'a ya kaskantu gare ka, yayi tawazi'u, bi ma'ana bana sha'awan ya ga komai sai abin da zai yaddar da kai. wa mukhi, haka bargon da ke jikina shi ma ya kaskantar da kai gare ka. wa azami, haka kuma kasusuwan da ke jikina sun kaskantar da kai gare ka wajen biyayya. wa asabi, haka jijiyar jikina ta kaskantar da kai zuwa gare ka. an kira gani da ji saboda su ne organs. malamai suka ce gaban da suka fi kowanne sabon Allah, saboda ba abin da ke daukan zunubi kaman baki, bayansa kuma sai kunne da zai ji, ya bude ya ji baki kuma ya dorar. su haka sun fi komai sabon Allah, shi yasa sai aka ce su da suka fi laifin to sun kaskantar da kai gare ka. bayan nan sai aka kira bargo da kashi da jijiya. malamai suka ce me dalili? saboda shi kashi shi yake daukan bargo, don haka na biyun ya dauki na farkon kenan. mafhum? sannan kuma shi kashi gaba ɗayansa jijiya ke rike shi, so da haka sai aka fara da cikin kashi bargo, sai aka dawo bayansa shi kansa kashin, wanda kuma ya rike kashin ya haɗe shi waje da jijiya. so da haka kenan idan waɗannan ababe suka tsuguna zuwa ga Allah, to nama da jini wajibi su, dan dama waɗannan su ne gatansu. lokacin da aka ce ga hannunka amma duk kashin da ke hannunka da jijiyan da ke hannunka da bargo an cire, sai aka bar maka tsoka da fata da jini, yana da amfani gare ka? bai da amfani. don haka waɗannan ɗin su ne kai. amma in za ka yi hatsari yau a ce duk kashin babu shi, to naman ya zama shirme. amma idan ka yi hatsari sai aka ce naman ya zube amma kashin iya nan, to da ikon Allah cikin sauki akan nemi nama ko a yanka a jikin